mun gaji turanci wajen turawa. Kafin turawa su zo ƙasar nan an yi sama da shekara 500 ana amfani da harshen larabci. Kafin larabci ya yadu kuma bayan ya yadu ana amfani da harshen Hausa. Yau idan ka je China da primary da secondary da jami'a da harshen Chinese ake karantarwa. Idan ka je Japan da Japanese ake. In ka je Taiwan da Taiwanese ake. Mun kallafa wa kanmu dukkanin ilimi sai yaranmu sun koyi wani harshe daban da su yaran da malaman turancin bai ishe su ba. Wannan ya ƙara mana nisa da ilimi. Babu abin da ya hana mutum daga ƙasa har likita ka zama likita ana karanta da kai da harshen Hausa. A duniya ana yi da Larabci, ana yi da Taiwanese, ana yi da Malay, ana yi da Chinese. In ka je Faransa da French ake yi, in ka je Germany da German ake. Mai yasa yanzu Bayero, jami'ar Bayero ɗin nan, hatta karatun shari'a, BA shari'a, sai dai Turanci ko Larabci. Littattafan nan da ake karantawa, Risala, Muktasar, Hadith, malamai ga sunan profesoshi 1000 a cikin garin Kano ba su da shahada, sun fi professors ɗin ilimi. In aka ce za a karantar da Hausa, ɗalibai 1000 nawa za a fitar da suka yi wannan ilimin da Hausa. Ka je ka koyi harshen Turanci, ka zama likita. Mutanen da za ka gani sai ka ga patient 100 da wuya ka samu ɗaya mai jin Turanci. To mai amfani? Ka koya da Hausa kana mu'amala da mutane Hausawa. Ka je ka yi agriculture, livestock ko poultry ka yi da Turanci. Ka ajiye kaji da Turanci kake magana da su? Da kaza, da saniya, da shinkafa suna bukatar harshen Turanci? Ilimin kawai a karantar da mutane. Saboda haka ina fata muna son canji, cikin canjin da za mu yi, mu yadda cewa wannan tsari na mulkin mallaka da ya dane mu, ban ce kada a yi Turanci ba, a koyi Turanci madda, kowa ya koyi Turanci subject. Amma aikin likita, aikin injiniya, aikin agriculture, tarihi, shari'a ya kamata a koyawa mutane da harshen da yake harshe na mahalliya, wannan zai kusantar da ilimi gare su kuma za su fahimta.